Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen da suke cikin garin Kaduna. Wannan karan zan yi show manya kusan guda 4 a cikin garin Kaduna. Ina mai sanar muku da cewa NSK Records sun haɗa muku gagarumin show a cikin garin Kaduna wanda yake da suna Show of Talent, wanda yake da address mai suna Land Post Mandagarin Kaduna. Zan je muku show din ne ranar yawon sallah wato jibi kenan ranar Monday. Insha Allah zan je misalin karfe 2 ina nan tare da ku har dare. Bacin wannan ina mai sanar muku da cewa da gasar DJ community sun haɗa muku gagarumin shi wanda za a yi shi a cikin hayar gasa a nan ƙarshen kwalta, wanda za a yi shi a cikin Sahaba Mall. Zan kasance da ku wato ranar 2 ga sallah insha Allah tun da karfe 1 har zuwa karfe 3. Bacin wannan 4 ga sallah insha Allah zan kasance da ku a Murtala Square wanda Kaduna TikTokers za su halarci gurin ranar zai da Allah ne. Wannan arewa favorite artist sun haɗa gagarumin shi wanda za su yi shi akan titin Wafar wato Aso Motel. Za su yi shi sati 1 ga sallah wato ranar Lahadi. Akwai manyan artist Kano ta Kaduna na ranzai na Allah na haka.